yau da gobe ai sai dai Allah ko gare mu kun sallah haula dan adam fa baya rasa illa ne tawakkali na gun Allah babu mai kashewa sai Allah wa ka ba da rai bayan Allah babu mai hanawa sai Allah yan uwa mu ne ga tauhidi duniya tana min daɗi kai duniya kawace a gare ni karkada ma'anar mai waka shaye-shaye ba shi da zamanin mu yau ya gurbata wanga zamani ya kaskanta yau maza da mata sun manta hikima ta Allah ga halitta kin bi duniya kin tozarta tarbiyyar gida kin lalata yar uwa ki daure ki nagarta dai na shan abin ma yake kan duniya tana min daɗi kai duniya kawace a gare ni yar uwa ki yau halin kirki shaye-shaye ai ba shi da kyau ka sani ina kaunar Allah har a yanzu ba na kin sallah karkada mu kai bawan Allah shaye-shaye ai ba shi da illa na sani kina gaunar Allah banda tantama kin yi sallah azumi kina yin sha jumla duk da haka zan so ki nagarta duniya tana min daɗi kai duniya kawace a gare ni karkada ma'anar mai waka shaye-shaye ai ba shi da illa tambaya nake so in cilla ai gare ki ne baiwar Allah ka zubin ki mai kyau na kamala mai yasa kike maye zina damuwa nake so in balla farin ciki nake so in kulla inda sha ina yin kai lula babu damuwa ni a gare ni zana so ki dan saurare ni a yanzu zan ba da bayani zana so ki kyale zamani kar ki dauki sharrin shaidani shaye-shaye ai cutarwa ne ko ka lafiya ai hadari ne kungila ku babban laifi ne masu yin shi sun zub da mutunci duniya tana min daɗi kai duniya kawace a gare ni karkada ma'anar mai waka shaye-shaye ai ba shi da illa in kina cikin bakon yanayi damuwa ki dauka